Tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin akwai wani darasi babba a ciki. Shin me yasa 'yan Kannywood ba su da haɗin kai ne? Mai yasa a Kannywood in ka samu matsala to sai dai ka mutu da abakka domin babu mai iya taimakon ka? Me yasa Kannywood kullum su ne koma baya a harkar fina-finai? Shin mai yasa Kamai ya game da larura amma aka ƙi kulawa da shi har sai da ya fito midiya yana gunaguni? To a wannan rana mun tsakuro muku kan batun rashin lafiyar tasa, inda ta tabbata dai Kamai ya karye. Sai dai a gefe guda shugaban tace fina-finai na jihar Kano wato Abba Al-Mustapha Inuwa ya kai masa ziyara, inda ya masa wani tagomashi har ma Kamayan yake godiya da nuna farin ciki, yake kuma tuna masa da rayuwar da ta shekarar 2022. Sai dai a gefe guda tuna al'umma ke gunaguni da tsokaci akan wannan rashin lafiya tasa. Kuma za mu so ku bayyana mana ra'ayinku. Shin ya kamata 'yan Kannywood su kasance haka, ko kuma ya kamata su haɗe kansu domin su nema kansu mafita? Wannan kenan. Za mu so ku danna subscribing, ku danna alamar kararrawa ga bidiyon kawai ga abin da Kamai yake cewa. Godiya da wannan ziyara da Alhaji Abba DS mai gidajenmu haka ya kawo min ziyara ba irin raunin da na samu na karya. Ina godiya Alhaji Abba, Allah ya kara sutura, Allah ya ji kan Hajiya, Allah ya ji kan Alhaji, Ubangiji ya kai rahama kabarin. Tun kan ta mutu muke wannan addu'a, kuma muke cewa Allah ya raba lafiya, kuma ya raba. Allah ya kara sutura. Godiya nake yi. Allah ya kara afuwa. Amin. Allah ya kara afuwa. Ina zuwa ya tuna min wata waka da muka yi 2003, shekara 23. Agaji mare ba. Agaji mare Sama girgije da shi, sama girgije ruwa yake da shi, sama dai. Kuma ka tuna wata waka? Sama dai karfi na masoyin ke tsoro na shiga wana. sama dai Taku na rangwada ƙarayin ki daɗa, madara ba ta da moɗa sama dai sama. Wayyo Allah, na rantse da Allah zan iya kwalla in na tuna irin yanayin da lokacin, kasan lokacin ba daga muke zuwa. Wayyo Allah. Idan kana jin daɗin shirye-shiryenmu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu.